damuwarku, gama shi da ya halarce ku ba za ya taɓa yashe ku ba. Ka dogara ga sunan Allah za ya biya bukatarka. Ki dogara ga sunan Yesu za ya biya bukatarki. Idan ka dogara ga sunansa wahalarka za ta kare. Idan ki dogara ga sunansa wahalarki za ta kare. Ka dogara ga sunan Allah za ya biya bukatarka. Ki dogara ga sunan Yesu za ya biya bukatarki. Idan ka dogara ga sunansa wahalarka za ta kare. Idan ki dogara ga sunansa wahalarki za ta kare. A cikin rayuwar duniya nan akwai mutane daban-daban, muna da tunani iri-iri, haka nan ne damuwa mu iri-iri ne. Kowa na da damuwarsa wanda kula yaumin da ke damunsa. Wani rashin lafiya ne ya sha magani har yau ba warkaswa, wani kuma rashin aikin yi ya sa shi baya dogara ga Allah. Wasu kuma rashin aure ne ya sa su ba su dogara ga Allah. Wasu kuma rashin haifuwa ya sa ta mai da boka Allahnta. Wasu kuma shan zaba ne ya sa su ba su dogara ga Allah. Wasu kuma rashin abinci ne ya sa su ba su dogara ga Allah. Idan ku dogara ga sunansa wahalar ku za ta kare. Ka dogara ga sunan Allah za ya biya bukatarka. Ki dogara ga sunan Yesu za ya biya bukatarki. Idan ka dogara ga sunansa wahalarka za ta kare. Idan ki dogara ga sunansa wahalarki za ta kare. Ka dogara ga sunan Allah za ya biya bukatarka. Ki dogara ga sunan Yesu za ya biya bukatarki. Idan ka dogara ga sunansa wahalarka za ta kare. Idan ki dogara ga sunansa wahalarki za ta kare. Kyanuwa ko tuna labarin Shadrach, Meshach, Abednego, dukansu an ɗaure su an jefa su cikin wuta mai zafi. Sun kira ga sunan Allah, Ubangiji ya zo ya cece su. Daniel ya dogara ga Allah cikin rami na zakuna. Ayuba ya dogara ga Allah cikin rashin lafiyarsa. Na'ama ya dogara ga Allah ya karbi dukan warkasonsa. Isra'ila sun dogara ga Allah ya fishe su cikin kasar bauta. Esa ta dogara ga Allah domin ta ceci mutanenta. Hannatu ta dogara ga Allah wuri ne mahaifuwa. Ni Amos na dogara ga Allah ya bani baiwa na yin waka. Idan ka dogara ga sunansa wahalarka za ta kare. Idan ki dogara ga sunansa wahalarki za ta kare. Sai na ce Allah mai biyan bukata ya ce za ya biya bukatar ku. Idan kun dogara ga sunansa wahalar ku za ta kare. Ka dogara ga sunan Allah za ya biya bukatarka. Ki dogara ga sunan Yesu za ya biya bukatarki. Idan ka dogara ga sunansa wahalarka za ta kare. Dogara ga sunansa wahalarki za ta kare. Ka dogara ga sunan Allah za ya biya bukatarka. Ki dogara ga sunan Yesu za ya biya bukatarki. Dogara ga sunansa wahalarka za ta kare. Idan ki dogara ga sunansa wahalarki za ta kare.